aure na. Ranar aure, ranar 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 aure na. A ranar aure na wa zai share mini kokana. A ranar aure na wa zai bani kogarin kwana. A ranar aure na kamar zan cimma bukatuna, amma a ranar aure na sadaukar da linzamina. Tambaya ta menene ne ni ma abin da ban gane ba, halayya da ɗabi'ata da na sani ban daina ba. Da na sani ke yace halinka ba zai canza ba, kana da mummunar ɗabi'ar da ba za ta kai ka gari ba. Na yi zaton ka tuba, ashe ko ba za ka canza ba. Na baka yarda so da amana, ƙarshe ta zama haɗin gaba. Kai dai baka da hali, a zuciyarka akwai kulli da za ka gyara ɗabi'arka da ka ci riba ko a gaba. Wannan ɗabi'ar da ka ɗauko sam ba za na jure ba. Kana da muguwar halayya, ni na faɗa ba raini ba, da za ka gyara ɗabi'arka da ka ci riba ko a gaba. Muje. Kai, Timina, wannan ya shilafa. To wannan yar shilar da kake gani, ko kuma in ce wannan yarinyar da kake gani, ba irin matan da kake bi bane, don wannan yarinyar tafi karfinka. Kamar ya? Wannan yarinyar irin macen da nake so kenan. Na fi son irin yara ƙanana irin wannan. Gaskiya ta burge ni wallahi. A abokina an baka shawara mana. Kaga, da Allah in dai irin shawara ka ne, ka rike ni bana so. Wataƙila shawara ka zuwa gaba za ta yi ma amfani, amma ni bana bukata. To ita din ka san ƴar wane ne? Kaga, ni ba ruwana da ko ƴar wace ce. Kawai ni abin da nake so, kai mun kwatancen gidansu. In dai kai mun haka ka biya ni. Ka san Allah? Wannan yarinya ba za ta taɓa sauraron ka ba, ba za ta kula ka ba, saboda na san waye ita. To mutumi na ko za mu yi betin ne? A'a, ba maganar betin bane in dai akan wannan yarinyar ne. Saboda wannan yarinyar yadda ta koshi da tarbiyya da addini, na tabbatar da cewa wannan yarinyar ba za ta saurare ka ba. Yau nawa ga wata? Yau 10 ga watan 2. Okay. Shikenan. Ina so ka bani nan da kwana 2. Insha Allah za ka ji results. Ni kuma na tabbatar maka idan har ka tafi da zuciyar yarinyar nan a kwana 2, to na sa maka waya ta iPhone 15 da naira 500,000. Ni kuma na maka alƙawari in har ban kawo ta gidana ba, zan baka iPhone 15 da miliyan 2. Ka tabbata? Ahab. Duk ƙarya ce ba. Shikenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a, kin dawo? Umma na dawo. To san da zuwa. Ya makaranta? Lafiya kala umma. To madalla. Allah ya miki albarka. Amin umma.
Ki je ɗaki abincin ki na ci ki ɗauko ki zo ki ci. Ok, to shi kenan. Yawa. Assalamu alaikum. Bismillah. Zo ki zauna. Bismillahirrahmanirrahim. To ki ci abincin ma. Umma na tambaye ki mana. To, Zara'u menene tambayan ki? A makarantar mu malamin ya ce mana tarbiyya daga gida take farawa. Amma kuma me yasa mafi yawancin mutane suke barin malamai da wannan aikin? Haka ne Zara'u. Tarbiyya daga gida take farawa ba ƙarya ba ne. Amma daga lokacin da yaro ya tafi makaranta, to tabbas tarbiyyarsa ta koma hannun malamansa. Sai dai wani lokaci mu iyaye wasu daga ciki sukan canza tarbiyyar yaron saboda su kansu tarbiyyar bata ishe su ba. Amma umma ban fahimce ki ba. Zara'u kenan. Maganar ki haka take. Mu iyaye tabbas mu ya kamata mu kula da 'ya'yanmu saboda mu san da wa suke hurɗa da wa suke mu'amala. Saboda kai kana gida kana tarbiyyan ɗanka, ya fita waje wani ya canza mai tarbiyya. To kin ga iyaye musamman mu mata mu ya kamata mu sa ido akan 'ya'yanmu fiye da yadda baka zato baka tsammani saboda tarbiyyan 'ya'ya. Ka san mu'amalan ɗanka, ka san shigar shi da fitan shi saboda gudun gurɓatattun abokai. To amma umma kin ga ci abincin ki tashi. Kin cika tambaya. Sai ka ce wata 'yar jarida. Kina da aikin da ya kamata ki min, ki gama cin abincin, idan kika gama min aiki na sai mu zauna duk tambayan da kika min zan amsa miki. To shikenan. Ai jin ka nake yi, amma yarda bai zama dole ba. Wallahi Amir kana ban mamaki. Kana yin wasu abubuwa kamar baka san waye ni ba. A'a. A da kenan ai a da kake dan wasa, amma yanzu bayan ka zama kayan ƙari yayi. Kaga maganar mu tana nan, alƙawarin mu da muka yi na dindin mu yana nan. Ni na gaya maka ni zan yi nasara. To shikenan. Ai sura kwana ɗaya cak. Daga yau dinnan sura kwana ɗaya. Lalle Amir, lalle ko zaka ji kunya sosai. Ni dai abin da nake so ko ka rike wayarka a kusa da kai. Zaka sha mamaki. Aboki na ka sa wani abu ne? A sai ka faɗa. Ina mai tabbatar maka idan dai har wanne yarinya ce yar Malam Aminu, yarinyar nan ga tarbiya, ga sanin ya kamata, na rantse baka isa kai ka je ka yaudare ta ba. Kaga bar wannan magana, zan baka mamaki, mu je kawai. Ha, wani ya maganar Laila ne? Kaga Amir, da Allah ka bar magana da yarinyar nan. Yarinyar nan ba ta da mutunci, ba ta da ban taba tunanin wannan yarinyar mutuniyar banza bace ba sai jiya. Lailan? Kai dai kawai ka rabu da ita. Wannan yarinyar ta gama cinye kanta gaba daya. Kawai mu tafi. Ina jinki. Kika ce kina daidai na? Yawwa. Na hangoki. To gidan da yake kallon makarantar wani mai farin gate. Ki juyo yawwa. To gidan ne, ki zo ta wurin.
Amira, shigo? Shigo? Samu wuri ki zauna. Ina mutanen gidan suke? A suna cikin ɗaki mana. Ya kamata ki zauna. Kaki da ba matsala suna ciki. Ya kamata in je in ɗan kawo miki abin sha ko? Ok, to, ka yi sauri. A minti biyu kawai ya isa. Hello, abokina? Albishirinka. Ga ustaziya ta shigo, tana cikin gida yanzu haka. Allah, ya kamata ka zo ka gani wa idanka. Sai ka ƙara so. Amira, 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 Amira. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina lillahi wa inna ilaihi. Amira, Amira. Ranar aure, ranar aure na. Assalamu alaikum jama'a. Na san kuna jin daɗin shirinmu na Talk and Play with RR. A kamfani da suke ɗinka kayayyaki na yara na manya na tsofaffi maza da mata. Kuma muna sa customs da yawa wanda na san yana burge ku. To ba fa iya show muka tsaya ba. Suna sai da ɗinkakkun kaya sannan kana iya siyan yadi ka faɗi irin set da kake so su ɗinka maka kuma kawo maka har inda kake. Duka wasu custom da muke sa a cikin Talk and Play with RR daga kamfaninmu ne na RR.design. Suna da kaya iri daban-daban kala daban-daban irin su Morocco, dogayen jallabiya irin na mata. Kai dai abin da sai kun zo idan ku ya gane muku za ku zaɓa abin da kuke so kuma ku ba da umarni a yi muku yadda kuke so. Don haka duk wani kaya da ya muku za ku yi yin order su a social media platforms mu. Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp duk waɗannan za ku iya ganin su a ƙarƙashin hoton nan ta nan za ku yi musu magana ku faɗa abin da kuke so kuma su aiwatar muku da shi ɗinki ne kaya ne ko ma menene ko kuma lambobin wayoyinmu duk kayan da ya muku ba ma iya nan ba har da turarurruka takalma huluna da abubuwa kala-kala duka muke siyarwa a rr.design. Barkanku da zuwa. Kin ga shagon Element of Beauty Collection ko? Nan nake duk wani adona. Ke idan kina son sarƙa, turaren wuta, turaren jiki, agoguna, glasses da kuma kayan mayuka na gyaran jiki da sabulai. Kina son kamshi, kina son skin ɗinki yadda ya kamata, to ki zo Element of Beauty Collection. Gaskiya ne, shi yasa nake ganin ki kullum cikin ado. Ashe ne sirrin naki. Ai idan kika zo nan ne kankat, nan ne rufe kofa. Zo ki duba ki gani. Ga su nan fa. Kin ga ya zama dole ni ma in wa mijina ado. Da kuma dai sauransu. Element of Beauty Collection yana nan a Pinnacle Plaza kusa da Food Palace akan titin Alkali Road da ke jihar Kaduna. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 09065428988 ko kuma 09097794777. Ranar aure, ranar aure na, ranar aure, ranar aure na. Wai yake tukuri kike ta kunkwasa mutane ko ba me haka? Wai da Allah sai ka ce wani makaho yana ta kunkwasa mutane gidan Allah.
bari mu gani kowa ya ci mun waye ne Ya haka dan matsa zan wuce. kamar ya matsala ki wuce ya za ki shiga gidan mutane kai tsaye kai kina neman ki shiga cikin gida Dan matsa mun wuce. kinga da Allah ki bari kawuna yana cikin gidan nan kuma kin san halinsa ba shi da hakuri kamar me To ai ta ma zo gidan sauki. Sai in shiga in ga masa ni da kai ne muke kwana cikin gidan kuma ina dauke da cikin kauta uku. kinga da Allah ni ba na san irin wannan kawai ki fice min daga cikin gida ni da dace ki zo cikin gida na gida mun irin wannan maganganun ba Cikin gidanka ba zan fita ba. Ko ka manta tun kafin mu fara soyayya ka danka min gidan nan a hannuna ka riga ka mallaka min gida don haka ba inda za ni sai na shiga cikin gida. kinga Isma dan Allah dan Annabi ki hakuri ki tafi bayan magariba sai ki dawo ko kuma ma ki bari sai gobe kinga ciki lafiya baka lafiya Au Allah. Eh. To ba inda zan motsa in je. Gafara nan ka ba. kamar ya so ki sai mun dan iska Gafara nan ka ba ni guri. ki hakuri dan Allah kai me haka da ki Isma dan Allah ki hakuri mana Malam ka dawo. Ka je islamiyyar nasu ma gaba ɗaya ka duba. har makarantar na je amma ba ta nan kuma sun tabbatar min da cewa yau ba ta je makaranta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah na roƙe ka. Allah ka sa ba hannun masu garkuwa da mutanen na yarinyar nan ta faɗa ba. Wannan abin shi yake ta min yawo a cikin zuciya. Amma insha Allah ba abin da zai same ta. Ki ci gaba da yi mata addu'a har Allah ya bayyana mana da ita. Amin ya Allah. Mala ai ba zama za ka yi ba ka sake fita ka ɗan dudduba ko Allah zai sa a ganta. Isma. Kamayya. Ki zo mu shiga cikin gida cikin ɗaki cikin mai magana mana. Kin zo kina ta nokin anan. Kin san kawo yana cikin gidan nan. San ina ta sai kaga. Ina abun da ya dame ni. In ya ganni menene kowa ya san muna tare ba damuwa ta bace ba. Kinga. Na san kina da hakuri. Isma. Kuma na san abin da yake fitowa daga bakin ki har zuciyar ki ne. Dan Allah ki hakuri. Haba dan Allah. Ko ban gane ba. Ya kake kokarin hana ni shiga gidan ɗana ne? Gidan ɗanki kuma? Eh. Kamar ya ɗanki. A ɗan su ne. Ban gane ɗansu ba. Wannan cikin na jikina nawa ne ne? Ko kana tunanin ina bin wani bayan kai ne? A wallahi ya nasu dai haba. Ok, to bari in shiga sai in ga kawun naka ya ganni na ganshi sai in gaya mishi cikin naka. A'a. Na wani waje ki hakuri ce. Allah ya rabu ni. Samu waje ki zauna kin ga gurin na san dai kin ga yayi kyau kin ga TikTok din da sake dan samu ki ko ba shine ya kawo ni ba ka zauna mai magana na zo ne akan maganar cikin da ke jiki to kin ga bari in je in gama da shi in so sai in dawo magana to kar ka dade saboda ba zama na zo yi ba ka san kuma maganar da take ya kawo dan haka kar ka dade ina jiran ka Malam. Ina zaki? Ya naga kin fito kuma? Na ga ka da kai kadai ina ka baro ta. Kalli, kwantar da hankalinki. Insha Allah za mu ganta ko a raye ko a mace. Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kalli matan. Wani irin magana kake gaya min malam fi sabilillahi? Kuka ba naki bane matan malam. Kin gani? Ki kwantar da hankali. Ya kamata mu yi hakuri ko da a ce yarinyar nan ta koma ga wanda ya fi mu santa. Malam wani irin magana ne wannan bayan ka san yarinya na faita kadai Allah ya mallaka mana. Ta zaka ce mu haka. To shi wanda ya bamu itan kin fi shi santa ne? Na shiga uku. Matan malam, kin san abin da yake faɗa kuwa? Dubura, yanzu fi sabilillahi mun yi da ke yau zaki zo gidan nan? To saboda ba mu zan zo yau ba shikenan kuma ba zan zo ba. Ai ya kamata ki dinga mutunta lokaci kuma da alƙawari. Lokaci da alƙawari ko? Ya kamata karki biyo zuciyarki, ya kamata mu je waje in ya so su kin gani? Sai mu tattauna a waje. Jakar wace 'yar iska ce a gidan nan? Jakar nan? Jakar kawar kishiyar kakata ne, ta zo wajen kanwar kakata suna ciki suna magana. Ta ya ina miki magana kina dariya kin dauke ni kamar ba ban san me nake yi ba. To me marabaka da mahaukacin? Ni zaka raina wa hankali? Wani dare ne je mage bai gani ba? Ko ka manta da wacce kake tsaye ne? Ban manta ba Dibora. To wallahi ka kira wacce take da jakan nan ta fito ni da ita sai dai a mutu ko kuma na cinna wa gidan nan wuta komai ya kone. Ai ki kone gidan nan daidai yake da ki dauki fetur ki zazzaga mun ki kunna mun wuta. Ba gwanda na kona ka ba me amfanin ka? Ai gwanda na kona ka na huta da wannan bibiyar 'yan matan da kake yi. Dan Allah Dibora ki daina faɗa irin wannan magana makota suna ji kuma kin ga asirin mu zai tono. Ai daga ci amana ta gwara na kashe ka kowa ya huta kowa ya asara. Kinga dan Allah ki bar wannan magana. Kinga makota suna ji kar asirin mu ya tono kuma kin san da akwai alƙawarin aure tsakanin ko? To ai hakan ne yasa nake kishi.